الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة الخير. Tana da abubuwa da yawa kamar yadda annabi ya ce sallu kama da aiki ne ya sallu yi sallah kamar yadda kowa ya sallu sallar nan ta zamanto tana da farilla tana da sunna tana da istihara tana da makaruhi da mubtala wannan duk suna da shi kuma ashe ibada la budda ba magawa an ka san ta ka san ibada al-ilmu qabla al-amal kai sanin ta ma kai da ma ba mace ya kamata ya ta san kenan kina ne kokari mu san farinda mu san sunna mu san mustahabi mu san makruhi mu san mubtala da ta cikin mu ba in mun san su kuma ka san mutuntaka mutuntaka yau da gobe yanzu mutun yanzu ya mance yanzu ya mance yanayi wa a cikin sallar nan akwai rafkanwa akwai mantuwa akwai kuma da kifinta to sai Allah da ikon shi sai nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in an yi irin wannan ka yadda za a gyara to da aka ce ba gyara ba da irin wannan kabilu da ba a ti ai da kullum mutu ya ta sake sallah ya ta sake sallah ka je sake wani halau ka bata ka je sake wani ka bata ka ga sai aka ce to akwai sujada kabila akwai sujada shi ba kowanne kuma annabi sallallahu alaihi wasallam an nuna mai kuma shi ya fara yi dama shari'an za ta zo Allah da ikon shi sai ya sa wani ya yi wani abu in aka yi wani abin kuma sai a ka shari'a ta biyo baya to shi irin wannan kabilu da bada annabi da kanshi ne yake manto yi sai a sa shi manci wani abu wannan manto kuma sai a tuna mai sai a ce da Allah ya koyi ce ya sun yara kabilu zai yi ko ba zai yi da haka sai ce mai to a ciki zai mu samu akwai ragi a sallah akwai ƙari a sallah akwai ragi da ƙari kina abubuwa kamar akwai ƙari in aka yi lissafi sai a ga sallah an ƙara wani abu akwai ragi in aka yi lissafi sai a ga an rage wani abu a cikinta wata ran kuma sai ka an yi ragin an yi ƙarin ta an cakku ya ta rikici to duk wannan sai aka nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga yadda za a yi a gyara ta shi kuma ya faɗa wa sahabbai sahabbai suka faɗa wannan ya faɗa wannan wani haɗa har yanzu mu ma mu faɗi mu wuce wasu da su ne su faɗi kenan kun ga a haka ya ka tafi a zuwa gyaran sallah kullum ana cikin aiki kullum cikin aiki kenan sai aka nuna mun in ka daɗa sai ka yi sujada ba'di in ka rage sai ka yi sujada ƙabli in kuma ka yi daɗin ka yi rage duk ka cakuya aka ce ka yi ƙabli in kuma ta ƙiya ta rikice ta shiga farilla to in farilla ne sai ka cire wata raka'a daga ciki wanda ta lalace ka kawo wata ka dasa kamar riga ce ka mata banki gara ta ci rigar ka share guda sai ka yanke guri inda gara ta ci ka ɗauko wani tsumma ka sa daidai shi ko ka yanka daga aljihu ka sa in babu a da baƙin tsumma ma ya yanki to kai dai sallah ta gyara dai ko ta halin ƙaƙa ka yi ƙoƙari ka gyara ta da haka nan da banki shi ne banki da ake mata faci sai ka mata faci ka daidaita wannan facin da za ka mata shi ne shedan yake jin zafi
yake ji zahi yana fada ta yana fada yana zagin ka kace ubari an gire ya abin in ka gyara wannan sallar haushin da yake ji mai yawa to don haka ce kai kokari ka gyara ta yahi ka bari ka dauki sabuwa wannan gyaran da shine da to shine za ka gyara ta kabbi ka gyara ta da baji wannan da su ga gyara a shine muka dauko gyaran tun daga farko na babu sahabu har muka kai yanzu muka zo nan muka ce wa man fataha ala ghairi imamihi badalat salati wanda ya tunawa wani ba limamin shi bane dai yana sallah can dai yana sallah can kana sallar ka sai ka ji shi ya tike ya je ya zo ya je ya zo kai dan karambani daga can wai kai ka tana me kai ka saurare shi ita ka eh ita ta ka ba ta shi ka ba shi to ba kana sallah to kai ka lalata haka shi ka gyara ne kaje wala fatahu ala al-imam ba zai budi ga imamin shi ba illa an yantazira fatah sai ya nemi fatah shi ma au tsira ma ala ko ba ta abun da ji ne ba to sai ka tsago ne a kai ka tuna ne kuma wani ka ba ruwan ka da shi shi ma tuna wanda za ka mai ba gunguni ba za ka yi yadda ake yanzu sai ka ce ka tuna mutum ka yi gunguni shi ma bai ji ba abinda ka ce na kusa ba bai ji ba a sai ka karanta mai daga ayar za ka ɗauko farkon ayar da ta yi ɗauke ka ɗauko mai sai ka fahim mai daga ko da yake shi ka san rikicin ya zo inda mai ya rikice duk bayan ma mafi yawan rikici a rikici eh ga shi ka san ba sai an yi ba sai ka canza kai sa'a ka ɗauko abu duka ya ka rikici duk mutane da sun rikici a kan sai ka bi a hankali ka fi ma'a yi ɓata ba ومن جعل فكره وجعل فكره هو فكره قليلا وندا تنانين شي يوا اما دان كدان في امور الدنيا الامر الدنيا نقص ثواب لا شيء اما ولو تبقى في صلاه تصلي شي بطاقه شي ان انت تاشي تنانين كي يوا الصلاه ده كفار صلاه كفار تنانين كفار تنانين كفار ترى كده تو صلاه بطاقه amma lada da yawa ya rage babu wani lada ka zubi lada an gana ba da ɗari abin da za ka samu ne ba ko wani rage to ta kyau da tun da an samu tun da yanzu zamanin na yanzu da wuya mutum ya tashi sallah bai mutu na nuna ba yanzu ka tashi sallah ba kai mutu na nisa an tona ko wani aka in a ce an baka wani amma ka yi sallar ba tare da kayan tunani ba to tunanin daga an ce kudin da za a baka kawo da lissafi ne za ka yi da shi ya za ka yi da kudin kawai kana shirya ya ce sai kuma aka ce musu in yana sallah kai bar wani ya wuce a gaban shi in ba satara sai ya sa satara ya ce in kuma ba babu satara ko ga satara yake so ya wuce gabanka haka ce ka kare kamar haka ka kare shi in ya kiya ka tsare shi ka tura shi in ya kiya ka yake shi ku yi tuturtur inda ba ka baya kibla baya ba amma in aka ji haƙarin ka shi zaka da kibla da ka gaba da shi kai dai kamar ka nuna mai da yi ga shi ba a wuce saboda wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za a yi sallah a sa wani abu satara a gabanka wani abu za ka tsaida a gabanka wannan abin shi ake ta satara satara wannan to mutum in zai wuce wuce daga bayanta ba daga tsakaninku da satara tsakaninku da satara ba shi ba shi ne mutum in zai wuce ka kare shi aikin ka kenan ka kare shi kai ya wuce in ya kiya ku yi shaidani kenan an samu mu satara ya ka wuce to sai mu ga a sallah a sallah yanzu liman yana sallah liman wannan bango na gaba shine sataran liman sai zamanto wani ya fito daga wannan kowar ga guri nan ba cikawa nan ba hanya sai biya ya wuce ko a ƙarshe
nan ba hada ba wuce sai mutum ya wuce nan ana sanda sai wuce nan ya wuce nan tsakanin can wajen liman ne bai wuce ba yana kaga wanda shi ma ana samun mutane da dama wanda kai ga liman can ka zo ka ba mutum haka in ba don tsoron ka a yi tsibiri ba to sai ka ce a sarki hannu kai sarki hannun shi kan wasu kenan ana iya wucewa daga nan ana iya wucewa shi ne ce man da fa'a mashiyar bai mai daihi wanda ya ture mai wucewa gaba gare shi zai wuce wanda ya ture shi tsare shi ai an ce a sa hannu a tsare shi hausa jada ala shiki jabahatihi ko kuma ya yi sujada a shiki sharan goshin shi kaɗan yi nan nan mai ta'a ko kun shirke da ko na abu wannan shi ma ba ku ne ba kuma irin na yahudu ba da aka ce suka yi sujada su yi su wani sujada su za a gwaron guza musu dutse ya suka yi haka suka yi sujada da haka ba ne wannan ba sujada dai ka tsora dai goshin ka dai ne toka hausa jada ala ayyatin aw tayyatayni min imamati min amamati wannan duk fara shi ne yin sujada a gehen raunin shi kamar raunin ya daidai nan ya tora a sama yin sujada kone da gehen raunin shi shi ma duk bakku hanyar ne mai fiye a iya yi falashe a ne hallo falashe a fi galabatin da ƙaiƙi wala ƙalasi fi salati rinjayen kwankwami ko ceda ko harasuwa ko amai yarin jashi a sanda ya yi to wani dubban don kasar shi ya shi ya yi ceda kwankwami amai don ba ceda ko ceda amai a ce amai a ce ceda amai kwankwami harasuwa duk ne da hausaci amma kuwa ceda wasu gudane suka yi faɗin amma sauran didi yana tamba a hausa ce ne au kalasa ko kalasa shi ne ya gyamba kuma wata mugun yasa da take zauwa kuma kamar tumbidi to irin wannan babba ma yana tumbidi wani gani ha? yau an sha ruwa ko ya sha da yawa sai kuma kuma a tuka kuma daban ba tuka daban tumbidi daban gyamba daban amai daban duk daban to wannan inda yau in nan to falashe a ne ba ku ne gare shi kuma ya ce wasu hawulu mamuni ya hamilu wani imamu nan in ba wani ayyayin sa'a in ba don wannan ba a yi da abin ba da haka rabkanuwa ta mamu rikicewa ta mamu a sallah to liman ya ɗauke mai yanzu in ana cikin sallah an yi raka'a ɗaya biyu an je ta uku ka tambayi in abin ka yi magana ne ka ce wannan raka'a ta fara mai aka karanta ya mance ka ga ya rauka ko kuma ana cikin sallah wata ran sai ka ce to duka hatsi ko zama ne za a yi nan ko tashi ka ko sallah ka ce uku ce ko hudu ce to sai gane kuma yadda mai da hankalin ka wajen liman nan ka a barka ka ga wannan ana samu sai aka ce wannan liman ya ɗauke mai ka ga an yi sa da ya zamanto an barka da wahala a ranar kaga ba daɗi ya ce in la an ya kuna fi na ƙasar lifadilat sai ya zamanto ya rage farilla to ai ka ji rikicin shi ne ita farilla kullum ta farilla ba ta san wasu ba a ba ta sai an kawo shi da sai an kawo ta ita farilla sai in ya rage farilla wanda ba a kawo wai za su hali mamu idan mamu nan kuma a hankali a aji hankali a shi idan za su hali mamu ne sai ya rabkanuwa a wani isa ko ya yi gengedi an zuhi ma ko aka matse shi ana rukuni da samun rukuni da samun rukuni wago fi gairu rukula sallan ko ba raka a ta farko ba ci an yi raka a ɗaya an shiga ta biyu
daga nan sai aka matse shi ya ci gaba da cewa za su halmamu mamu an yi rabkarwa auna isa ko ku yi gyaggyar au zuhima ko aka matse shi ana rukuniyarsa yadda zai yi rukuni an matse shi babu gudun yin rukuni kaga wannan yana samu wahala kun ba nan da samun shi zai yi wani figar ula shi ko ba ka ta farko ba ce to inda aka yi haka ne ai kaga shi bai samu rukuni ba amma su sun samu rukuni tadawa za su sun kare za su tada sun tada shi ko yana nan tsaye in sun tada me za su yi kasu za su yi su zada sun je su zada to shi ko yana tsaye fa in dami'a in yi tamani fi idrakil imami zai tarda liman kabla rafa'ihi kahin ya daga karshe min sajadatu saniya sujada ta biyu ya yi karatu ya koma ya je kasa ya tada ta ɗaya ya je ta biyu to raja'a wani ita ya yi ta rashi maza an yi rufe ya yi tarar liman su haɗa can to wani na tama in ko bai zaton za a yi tarashi taraka ruku a yabar ruku'in ma wannan ruku'in ma da zai yi bayan ya yabar shi ba ta ya faci wata biya imamu ya bi liman kawai daga nan kenan ai kaga bai samu bar ruku an bar shi ya bar shi ma ya bi liman sai waka na da ka'ata in an kare rama raka'awa guda fi mawdu ha a gudun wata ta lalacin kambacin ta ya rama guda ba da salamu bayan sallama imamu shi bayan sallama da ruku kare shi ne ya wuce zan sake nuna ta mai saboda guri ne masu wahala ya ce za su hali mamu wannan mamu ne mai mamu wanda yake bin lima wanda yake bayan lima shi ne ya rabganuwa ya manta wani abu ya rikice da wani abu auna isa ko kuma ya gyangyaɗi gyangyaɗi barci ya ɗauke shi an su yin ko kawai matsa shi aka yi rasa yin yadda zai yi ya yi sujada yadda zai yi ya yi rukuni kai yadda zai yi rukuni ya kasa haka ɗari shafin rukuni da rukuni wuhuwa figar rura shi ko ba raka'a ta farko ba ce an yi raka'a guda ba an tashi a cikin raka'a ta biyu muna ji ko a cikin raka'a ta biyu ce amma yana a mangaza shi yana da guda ko a mangaza yana da raka'a shi guda a ji ya koyi na guda to ta bice da za a kai ta iya ita yake wa rikicin to bayan dami'a idan ya yi tamami fi idrakil imami zai yi ruku'i ya je tarra limami kabla rafa'ihi min sajdatil saniyah shi kahin liman ya tara shi kafin ya je raka'a wannan sujada ta biyu ya yi ɗaya kafin da shi liman ya tashi daga ruku'i zai je ya yi sujada ta ɗaya ya tada ta ya je ta biyu iyana a ta biyu kana jiko a ta biyu shi kai wannan mamu na tsaye kai ruku'i ka tada ka je kai sujada guda ka tada ka tarra shi a ta biyu gaugawa express da ka je ka tarra shi ragata raka'a wala hikau ya aka ce in ya iya samun wannan ya ga ya iya samu ba shi ne liman mai wannan ba ne liman ba ya saura da ta yi saura da ya yi wa to in ba ya saura da ana iya kaga ya iya samu amma in ya san wannan bai iskar su ne ba to wace ya ce tsaye raka'a wani hikau kawai ya bar da bin liman kawai wannan zan ci kuma wancan an bar ta raka'a ta lalace ta lalace ta an kare ne ta wani na tama ta raka ruku ya bar wannan ruku ya wata bai imamu ya bi liman shi wakara raka'a ta ya ramu ta raka'a fi mawdi ha a gurin ta ba da salami ya ramu raka'a ta wani ta ya sake mata ba da salami imamu wannan kashe da ta ce to ga wata yau ha wannan a gudun mene ne gudun ruku gudun ruku ya ce wa'in sahara
ana sujudi yau sujada ce an ji ya yau rikicin ya kowa kan sujada shi ma yau sujada azu hima ko aka matse shi yarsa yadda zai yi sujada ba wani auna isa ko ko shi ma yake gidan da aka an daka lafiya yayi barci dauke shi ya dauke shi barci hatta kama kama imam halima ya tashi ila rak'atul ura ya ji har ya karanta ya shiga wata rak'a shi kuma mutumin kai na barci na'am ya yana barci shi daga danne daga dai yana yiwa eh to sai buga wani abu ya fanka to ya sajada to ya sujade wayan dami'a din ya zatan fi idraki zai tarra imam din kabla aqdar rubu'i liman baya ta yayi sujada ya tashi istina ya tashi tarda ya karatu zai kulla raka'a to in yi haka nan wa illa idan ba haka tarka ko ya barshi in ya sai ya tarra shi a wannan gudu ya bi shi in ba ya saba tarka ya barshi wata bai imam mu kawai gudu ne tashi sai dai yanda zai wa qarara ka atu ukhra aida shi ma ya rama wata raka'a guda da ya haka ne shi wa haisu qarara ka ta hawa kai su qada raka'atin fala sujada alayhi ba sujada alayhi illa an yakuna shaka sai dai yayi shakka fi ruku'i a cikin ruku'i ya sujada yace ni sujada ma yana yi ta Allah kuma ya kare ta kare bata na kwanci ba mai ko mai kashin kwanci ai ba ta ta tsahe wanki ta ce a wanki shi ya kashi to sai yace kuma wa man ja'atuhu aqrabu dan wani aka ce masallaci kulli ya zamanto da kai santa a masallaci kusan liman ya zamanto a kai santa ha to kaji yanzu haka ta mu a samu ta sanda dan ya ba mu sanda ba ya dauki to an dauki a samu sanda a ajiyaci saboda wannan a juma'a aka ce shi liman sunna ne ya rike sanda ko baka sanda ta kirki ya rike ta a hannun shi ko kuma baka ku ka san inda baka ku a samu kuri kira in ya ga ta guri ya yi wuri daga nan za ku yi cilla inda kusan ne duke da sanda in za a kai mai haji kira kaga suna ce sai ce wa man ja'atul hayatu in mucijiya ta zo mai kana sallah sai ka ga luta zo tunda yana yiwuwa ba ka ganta ta fito luta na wuce au a ƙaramin ha hayatin da wani au a ƙaramin ko kuma kunama girgirgir ya ga ta ɗaya ƙarfi ka kai su jira ga ta nan ka ɗauko mutane to aka ce faƙatala haya kashe ta balashi a laifi ba ko ka kashe ta maza maza ka bige ta ka kashe tunda rikita muku sallar za ta yi kai ma da ke za ka iya suka sai da sallar bari wani ma mun ya ga wutsiyar ta kai ya ga wutsiyar maciji a gaban wannan ya ta liman ba taushi ta kai shi zai ita kuma kayan haka za ka ɗora goshin ka sujjan a ka ga kuna ma yaya to sai ka gaba da yi na kuma yana ba ku da an yarda ne ya lalmo sanda ya duka liman ya duka ya dauki sanda ya buga a yi haka ta yi ba kuri illa sai dai an yi tabirki da shi da ita an ba kamar baya ta yi jita kawashe ya kwara ya juya ya yi kowa ya ba kibla baya to kaji shi wanda ya ce wancan wani ne shi ma a azumi ne ana sallah shi ne ladani ya yi sujada sai ku kuna wata rangada mai bai ta da su ta kata cije shi ne a tara a kari sallah yana zuwa ya ce a diba ko kuna ma to aka diba a kashe kuna ma an tashi raka'a ta gaba ya yi haka ya ƙuri kuma ya ce wanda ne ne Allah ya ce wanda ne
wanda ya zance bainar shafi wal watani ya tsakanin shafi da wutari ya zance sahiya akan mantuwa wannan fa da shan alai ba ku ne eh wan kan amida in ka da gangam ne ba kuriha ba su anki bacce eh amma wala shan alai ba ku ne da shi ba to sai mu je da wajen masabuku wannan masabuku shi wanda masabuki idza adraka ma'al imami idan ya tarda tare da imami akalla min raka'atin ka dan daga cikin raka'a talasu ji da ma'u ba zai musu tare da imami la qabli wa la ba'di ba qabli ba ba'di bayan sajada ma'ahu in ya bi shi su dara shi ba da salatu sun istana da shi to shi ne aka ce kai ne ka zo sallar amfara da ka zo ta ƙarici kai kana gawa ka zo ka tara ta ƙarici ma an wuce ta ƙarici sun yi rukui sun tada daga rukui shi ke ta kulla raka kulla raka daga samun rukui ku yi daidai da rukui da ku yi daidai liman yana da rukui kai kana da rukui to raka ta ku to ko yi tada ka tada amma ya riga ya ka tadawa raka ta ƙarshe wa in yi riga ya ka tadawa fa bakka da wani in kuka tada tare ba bakka da wani kawai dai ya riga ya ka tada ya tada ka jira kana ta biyu da ko ta yi to in ba haka nan ba in ka tarta baka samu baraka ai baka samu baraka tare da shi ya tada ka zo kuma da ya da ko har sanda sai kabila ta kama shi ko ba shi kuma kuma ka zo ka shiga kabila da ba ta kuma shi bayan ka hawa sanda ka kaba ta wata zai ka sake wani a da raka ma'ahu a raka'ata wani da ma'ahu raka'atan kamila a yin samu raka cikakka au aka sa ko mafi yawa sajada ma'ahu kabili in za a yi kabili in liman sujada kabili ta kama shi kai mamu da kake bayan shi amma masabuki ne kai kana jira masabuki ne za ka rama wata sallah to in kabili ta kama yayi kabili ku yi tare in ku ba ta kama ba sai ka kare sallar ka to kai ka zo gobe wa fara da ba'di ya zinkirta ba'di hatta ya tumma salatu har zai cika sallar shi a bayan sujada ya sujada ba da salami shi bayan sallar shi to ba in sajada ma'al imamu ba in kun sujada tare da imamu amidan da gangan to shi ma bada lafiya dan gwaras bada la salatu dun istidala wa in kana sahiyan in ku amantuwa ne ba to sajada ba da salami ya sujada ba da sallar ba sai kuma yace hallau wai za su hal masabuku idan masabuki wanda aka riga yi shi ma yi mantuwa saha masabuki ba da salami imami bayan sallamar liman ɗin shi ko ho kan musalli wa hada yana taukan mai salla shi kaɗai to kai masabuki ne ka zo an bar ka an yi raka a biyu ka zo a sallar mai sha sai ka shiga kenan sai aka yi raka a biyu da kai da liman ai tashi za ka yi ka cika sallar ka to tashin nan da ka tashi sai ka yi ɓanna a ciki ka yi wani abu wannan ba ruwan liman ba ruwan shi ba ka huta daga cikin shi ya huta daga cikin kaje kaje ko ka ɓata sallar ko ka gyara kai ka sallar da a za a ya ɗauke ma ko in a gurin ya ɗaya ɗauke ma to yanzu bai ɗauke ma ya saka ba ruwan shi ta ba ruwan da shekara ta haka in ka gyara ka gyara in ka ɓata kai ka sallar wani ka rata rata adal masaruki hallau yace ba bi min jihatihi min jihati imami wal qabli min jihati nafsi ajra asu qabli sujada bi takamash ya kama qabli ta kama shi ko ba ta kama daya daga wajen liman daya daga wajen shi zai tashi cika sallah Allah ya yi rikici ya ba ta wajen shi ne za ta rattaba
مسبوتي بعدي ميجي حتى إمامي سجدة بعدي وزن إمام كاسن تيل هي قاعدة صلاة زينة ها كم ده تاشي يا رأس صلاة تاشي قبليه تكامش أجل ذاته قبليه ونن قبليه إني توجد ناشي تبقى تاجارة من صلاة أجل سأم تاجارة شاكي يبني سيني ومن نسي الركوع ومن نسي الركوع وتذكره يتناشي في السجود السجدة رجاء قائم يتاشي الزايا ويستحب له أن يقرأ أن يصب له أن يقيل شيئا من القراءة يتوى من نسي الركوع يمنشي يمنشي بمركوع dai bai marku ashe kawai daga tsaye kawai kasa yake sujada sai ne je sujada sai tun ashe bai marku to ba kai marku to tashi tsaye raja a tashi maza kai mai tashi ya tsaye zan can wacce mu ta tsaya daga dai tashi ya tsaye to yi tashi tsaye to ko ruku zai komo ko ba a ce a a sai ya karanta wannan abu kadan kadan ma ko a inna allahu ahad allahu akbar da kada to da bushi ma wasta haba an so da gure shi mustahabi ana yi da sha'an min alqira'ati saki sun marka'a kuma yi ruku'i wasa jira je su jira ba da salati saboda in aka yi sai aka kare in kai da sai aka ce sallah kamar jikin mutum ne da ana so aka kashi 360 sai aka 350 ko da 59 yana rage wala kuma kuma da aka yi sai farilla kaza ce sunna kaza ce musali kaza ne ba duka sai ga babu wani to tunda babu wani sai an yi ta shara'a ina yake sai aka yi ko kuma ko din da kuma ce ta wannan ta fikir waman nasiya sajadatan wa wahidatan shi kuma wannan shi ku sujira ɗaya man ɗaya ga Allah ku rata sai ta fice wata zakkarha ya tunata bayan da kiyamihi bayan tashin shi raja sha'alisa ne kuma maza wasu jirin su jirce zai tashi ya karatu ma ya ruku'i ya tada sai kai allahu akbar allah akbar ya tsaye eh bai ba ta biyu kawai sai tsaye kawai shi ne ya ce ya ce ya sajjada wasu jira raja'a ya komo ya zamna da yi ta komo ya yi ta yi eh sai illa ne kuna sai da ya zama toka da jaraza ya zamna kablin kiyama kafin tashi to bala ya idu julusa sai ya sace ya samu kuma ni zama wa man nasiya sajadataini wanda ya mance sujada biyu har da sajidan ya wadi sujadance su walana ji lusu zai zama na wai su jiji je wai su jiji su da fije ni izalika ba da salama ni ba da bayan duka sai ce wai me wa in tazakkara sujuda idan ya tuna sujada ba da rafi'i ra'asihi min ar-ruku'i ba min ar-rak'ati kai ya daga raka'a guda ya mance har ya je ruku'i ya daga ba'adani allati taliha wa nawada take binta tamata ala salatihi zarci walam yarja ba zai dawo ba amma wa alqa tilkar rak'ati sahu wannan raka'a ba ta manto da kai sai an ce wadda ita wa zada rak'ati ya kara wata raka'a fi mawdi'iha a nan gurin bani yana gini akan shi ne gini ya dora wasu jira kawai kana da su jira kawai sama da dadi da rai wan kana tunin kula yayi fa tun ku da tawarko ce wata zakkara ba da aqdar sani sati yatina bayan kulla war raka'a ta uku ba da salam ba sallam ba da salam yi ba da salam ba da zai sama da kai kuma wan ne wan lam takun min kula yayi in ba ta zama da cikin kula yayi aw kana tunin huma ko kuma daga cikin nasu wata zakkara tana qabla aqd salis ka hayya kull raka'a ta uku lianna surata in ka gani lianna surata sura wal julusa da zama lamai kuta su ce kaga yana iya rubuta
إيه؟ ومن سلم شاكا وندي سلم هنا شكا في كمال الصلاة دي أتكلم تك سلش بعد لك صلاة وسلش تعالى يجي والسهو في صلاة الفرائض فتاة كرائم قضائي رب كنوا أصلى ترامو أرامو صلى تيكي سيكي كتير تو تنا تبقى السهو في صلاة الأداء أنا تمكن يصلى أشكي تدي الوقت وان دي دي سيدي ده كي حق ذاك يصلي يد ذاك أنت الوقت يد ذاك أنت أداء هكذا شيء هو الصحو في النافلة توها ركن واتك النافلة إذا ما كصحو في الفريلة ترى تمكن ركن واتك الفريلة إلا في ست مسائل سوى تسألوني مسألوني مداشدة الفاتحة كرهن فاتحة سورة سورة أسرتاوا بيناوا زيادة الركعة كان الركعة ونسيان بعض الأركان لمن تيوى شاشة ركوبية دون شنو يكون بنت الأركان سيتي تندع أن يفهمن أن أعلى كمبيا سويت فمن نسيا فمن نسيا الفاتحة تون يمن شفاتيا في النافلة أنافلة يمن شفاتيا وتذكر بعد الركوع سيد الركوع يتنا عشيش بيذكر التوفاتيا تمادا شيك نظرتي أصلش وسجرة قبل السلام هي سجرة قبل أكل رجينا أجر رجل الله بلا به لكن بريدة سرقان برلا أم برلا تبعته وإنه يلقي تلك الركعة سيجيه بده أن ركعة سن سن زاري تا ويزيد أورا الركعة بلا ويتمادا يذرت أصل ويكون سجوده هو سجوده إذا ما أنتوا كما ذكرنا في تارك السجود لا تقوله إذا ما أنتوا كما ذكرنا هل لو يجي وأنا كمان في سورة أو جهارا هو بينا أو سورة هو أثرت في النافلة على النافلة وتذكر أيتنا بعد الركوع بعد الركوع يجي تمادا شما يذرت أصل ولا سجود عليه به لا من غير الزعوان فلا سجود طبعا ذا سنة وانا سكسوا ماما مشاكل المسيح يأتي وماني ومن كان من سالسة وان دي تاشي قلتكو في نافلة مع نافلة فإن تذكر إيتنا قبل أكد الركوي كهي كل الركوي تو رجع يداو وسجد بعد الصلاة بسجد بعد أن صلى وين أكاد السالسة أنكو كل تأكوا تمادا إزرت وزاد ركعة يقال ركعة غدا وسجد قبل الصلاة يسجد قبل الصلاة به لا من فريلة وأنا فريلة فإنها إتم فريلة تير جاء يقوم متازة كرا هو يشيتنا هو يسجد بعد الصلاة هل تكون تدري ومن هو ومن نسي ركنا من نافلة وين دائما تقول ركن هذا النافلة كرهوه أو سجود أو سجدة ولا نتذكر بيتنا أبا حتى سلم هيدا سلم شيء ولا على قول يسا ويدا تو ولا إعادة عليه ما أقول به لكن فريضة أم فرلا تهو على الربا فإنه يعيدها هي ساكتة أبدا هي ساكتة ومن قطع النافلة وان دي أشغى نافلة هاتي وغيرين النافلة كبا داك جماعة kara na da amidan da kankan yace kai an ki bai ya wasa aw taraka min harakatan gobarta wata raka'a daga ciki aw sajaratan ko wata sujada amidan da kankan kawai bayan raba a ada ha abada ya saki goma ka da wanda ya gare ka goman ne ne goman tan na hada fi salatihi wanda ya gyaran murya a cikin sallar shi ka san murnan ta yanzu akwai ta riko da ya sha na samun mura liman din yana mura ana sallahi da falashi alai ba ku ni bin sha yar da ni illa an yantuka bi harfi sai in yayi magana da harfi yace aham aham ga a ga ha ga mamim aham da bin ko mimo ga mimo to wannan ne ba ya raba
wannan ba ku ne bashi da shi wai za su hal imam to idan liman ya yi rakanwa wai za su hal imam liman in ya yi rakanwa bi na kasir ya rage wani abu au ziyadatti ko ku ya dada wani abu sababi limamu ma muku ce da subhanallah kuma wasan subhanallah ku gudu da shi subhanallah a hankali kuma sai ya gane hallau wai za a kama imamuka in kuna salla liman in ka ya tashi min raka'ataini daga raka'a biyu sababi shi ma ime ta sabi amma fa in fara al'arda idan ya zarci ya zarci da kasa fatta bai ku kabi shi eh kabi shi shike ba zai gyara wannan an kaji shi wa in jalasa fil ula idan ya zamna a cikin raka'a ta farko shi liman ai ba zama nan ko aw fi salisati a raka'a ta uku ma ba zama ya zamna fa kum tashi kai tun da kasari tashi tsaye ka cimci wani da kai tsaye wala ta jilis ma'ahu kaka zauna tare da shi tashi kawai shi ke nan ya tashi in ya sai dai kawai ya ga wani bari ya tashi zai wa in sajada wahidatan ma in ku yi sujada ɗaya ta wata raka saniya da ya bar ta bibiyi ba shi ma sabbaha bihi ta ce mai subhanallah sai tana gyara in ya tashi kai wala ta kuma abu kai baka tashi ba baka tashi ma abu tare da shi illa an tahafa aqdar raka'ati sai kana tsoron zai kulla raka'a ke nan zubda raka'a zai hunta ta fatta bai ko ka bishi wala ta jin su ba da zalika ma abu baka zauna tare da shi la fi sani tuba ta bin ba wala fi rabi ta buwa ta kuma muna nan dai hayyar wai za sallama idan ya salamce fazib kai ka kara raka'a ke nan shi bai gane ba hayyar kai ka kara raka'a guda wata da wani badalan min raka'atin lati algaitu a wadda za ka juya hada ta lalace wancan kai zubda ta za a kai bayan kana mai gini wasu jira kan da salamu kai su jira wani kuntum jama'atin in jama'a ne ma ku falafadar abin da yi lafin an tukaddin wahida ku tura wani mutum guda sai ya tumma biki ya cika muku in ya sai da aka yin shi wani rikice kuma da mutum guda ko kowa ya tashi a kusa sa to hallau gashi wai za za da imam idan liman ya kara sajadatan sajada saniyata ta biyu salisatu ta uku ya tabi ya kara ta uku fasar bihi bihi idai ta sabi wala ta sujudu ma'a kai ba ka yi ba tunda kai ka san ma ba haka ne tunda ka san kai ba haka wani ko wai za ka ma imamu to a nan sai an ajiye hankali shi ne wuyar shi da wannan wanda za mu tsaye da shi da waccan nan ne tuta da wa'annan duka su ne wuyar su wai za ka ma imamu idan liman ya tashi a saurara a hankali an yi raka'a hudu ya tashi ila hamisatin ya tashi raka'a ta biyar mun kuma raka'a nawa ne muke hudu muke sallan da shaci sallan da shaci sai tashi zuwa ta biyar tabi a homan ta ya kana muji ba ha ya tashi ta biyar man ila sami sa tuko ila ma tabi a hu man ta ya kana muji ba ha wanda ya sakankance wajibi ce to ya bi shi aw shakka fihi ko ya shakka shi ba bishi wannan biyar wa in jalasa wajalasa man ta yakana ziyadatiha wanda ya tabbata dadi ce ya zamna fa in jalasa al-awwal in wancan na farin wanda ya san bi gaskiya ne can na farin na sama ya zamna ko ko kama sani ko ko nabiyin wannan ya tashi shi ya san ba haka bane ya tashi
تو بدل الصلاه خلي الثلاثه زين ساكن وين لو وين السيده اللي شينيتي واذا قام الامام ان انا صلى لمن يتاش الى خامسه ركعه تبيه تبعه من تيقن موجبها وند سم واجبي ني يبيش شيما يبيش اما سم واجبي او شك فيه كوي شك وند شك شيما وند شك هذا سبب من شيء amma wajen lasaman tayar kanin ziyadar da wanda ya tabbata da ice ya zamna shi wanda aka shi ya san gaske shi to wancan kwayar rikici ne ta shi to fa in jalasa al-awwal in wancan na fara wanda bai san babin da ake yi bai san kawai bin shi ta biyar ne ya bi shi waƙama sani na biyun ya tashi shi ma ya mai shakka aka suke da to wannan su tsallaka lalace waje lasaman tayar kana ziyadata wanda ya tabbata daɗice sai zama to bayan jalasa al'awwalin wancan da waya na harko wancan ne na harko a wani waka masani kai wani da kasan daɗi sai ka tashi da gangan to zan da kai kana da shi kana da ka ji irin cikin harkunci to ga su dai sauran kaɗan ya kuri sauran kaɗan wai za a sallama imamu idan liman ya salamce kabla kamalin salati kahin ya cika sallar sabaha bihi mamu mamu sabaha bihi su bai subhanallahi man halifu wanda suke bani suke subhanallahi bayan sadaqahu in sun gaskata shi in ya gaskata shi kamala salatu ya cika sallar shi wasu da ba da sallar da su da to wa in shakka wa yace kai masu subhanallahi nan wani bi yarda da wa bi habari ya cikin labarin sa'ala adalai ne ce kai dawana sallar nan mai aka yi hanyar ba to su kuma wannan dawana da ya ce wajaza lahuma kalamu ya halitta su yi zance su ce kaza aka bari masu bin sallama shi ke da fi zalika a cikin wannan to wanta ya kanal kamala in yi tabbata sallar shi shi ba yiwuwar abu a daidai ka an sheke amila alayi kini shi ya yi aiki da ya kini shi wata rakal adalai ne wannan mutanen biyu da suka yi magana ya bar su ya aiki da ya kini shi in ya tabbata shi gaskiya ne ya tabbata ta shi illa ne ka surin nasa sai yadda mutane suka yi kai ba haka wani kai ba haka wani ana garrama wannan halin wanda suke bayan shi to tunda ana garrama falliyata rabbi ya kini ya bar ya kini nashi wayar sha'ayi da yin ya kuma gurin mutanen da ya ce ko ɗaya siya ya haka su waɗi ne ya tsaye wannan da tayi daga nan ya tsaya malamin da ya ƙida shi bai ƙare shi ba ya rasa a nan mutanen ba a cika shi aka rasa da cika su su gaba shi duk da ba a gaba don taɓa mutum ya tayi shi in Allah ya raba mu ci gaba da iziya rana ta yi wannan ya kan domin iziya ya shi ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.